Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Salha Ibrahim zan gabatar. An gabatar da juyayen waƙe Arzariya a birnin Qom da ke Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kamar yadda wakilinmu Zakariya Umar Sanda ya aiko mana da ƙarin bayani. ‘Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zazzaki kuma ɗalibai waɗanda suke karatu a garin Qom mai tsarki ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tare da haɗin gwiwar madarasai mudarris, sun gabatar da babban taro ta tunawa da wannan baƙin zalunci wanda aka wa jagoran harkar Islamiyya a ƙasar Najeriya. Wannan taro ta ƙasa da ƙasa wanda gidajen talabijin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka gabatar kai tsaye ga duniya, ta samu wakilcin ƙwararru kuma masana masu shari'a kan al'amuran yau da kullum, kuma hukumomin kare haƙƙin bil'adama daga ƙasashen England, Beirut, Tanzania, Bahrain da kuma nan cikin gida Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dr. Husaini wakili ne na gidan talabijin Press TV, wanda a cikin mukalansa ya bayyana jagoran harka Islamiyya Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zazzaki a matsayin mumini bawan Allah wanda imaninsa ya kai kololuwa. Dr. Husaini ya ce lokacin da ya kira jagoran harka Islamiyya kai tsaye ta wayan tafi da gidanka yana cikin jini jina-jina, da ya tambaye shi ko zai nemi gudunmuwan ƙasashen duniya, amma Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zazzaki bai yi ƙasa a gwiwa ba, kai tsaye ya ce mai shi ga Allah ya dogara, kuma Allah ne zai ba shi mafita a cikin wannan halin da yake ciki. Saida Suhaila Ibrahim Yakubu Al-Zazzaki ita ma tana daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabi. Saida Suhaila ta nuna wato ainihin baƙin cikinta a irin zaluncin da gwamnatin jihar Kaduna ta wa harka Islamiyya bayan kisan gillan 'yan uwa musulmi maza da mata da yara da masu ciki da tsofaffi sama da dubu, sannan kuma ta ƙona gawawwakin. Gwamnatin jihar Kaduna bata tsaya ga ƙona gawawwakin waɗannan bayan Allah ba, ta jagoraci binne su a makabartan bai ɗaya da ke Mando. Zakariya Umar Sanda, gidan TV Almizan daga birnin Qom ta Jamhuriyar Musulunci a Iran. A can Sule Jama ta jihar Neja, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki sun gabatar da juyayen waƙe Arzariya, kamar yadda wakilinmu Nasiru Abubakar ya bamu labari. Mai jawabi Sheikh Abdulhamid Bello a cikin jawabin nasa, kamar yadda ya faɗi, yake cewa kamar yadda wannan waƙi'an ta afku ba abu ne sabo ga 'yan uwa ba, babban darasin da za mu fitar anan shine su maƙiya hadafin su shine su ga sun kai ga su Malam Zazzaki, su ga cewa sun kashe shi, sun kawo ƙarshen harka gaba ɗaya, amma cikin hikimar Allah sai ya zama ba su yi nasara ba. Allah ya kubutar da su Malam Zazzaki, ya ƙara da cewa shahada a wannan tafarki lazim ne, da jinin shahidai harkan nan take bunƙasa. Kafin waƙiyar Abacha, shahidanmu ba su wuce gomomi ba, daga baya mun ga abin da ta haifar. Sannan ya ƙara da cewa su burin su maƙiya, burinsu su ga sun sa makirce-makirce a tsakaninmu da ƙarfi, su ga sun sa makirce-makirce da ƙarfi a tsakaninmu da rarraba kan 'yan uwa. Mu yi haƙuri, mu cije, mu tsaya da akan gaskiya, mu tsaya mu shirya, mu tsaya da jagoran gaskiya Sayyid Ibrahim Yakubu Al-Zakzaki. Mu sadaukar da batun sadaukarwa kuwa shine takenmu. Ƙarshen rahoton kenan. Nasiru Abubakar,
Al-Mizan TV daga Salaja. Matasan harkar musulunci karkashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki na da'irar Samina ka ta jihar Kaduna sun gabatar da Maulid kamar yadda wakiliyar mu Khadija Suleiman ta ba mu labari. Matasa sun gudanar da Maulidin Annabi Rahma a da'irar Samina ka. Alhadin nan matasa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah da ke da'irar Samina ka sun gudanar da Maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An fara gabatar da maulidin ne da karfe 8 na dare a unguwar Bawa. Bayan budewa da addu'a sai karatun Alkur'ani mai girma, sai faraici daga ɗaliban Fudiya, sai ziyarar ma'aiki, daga nan aka gabatar da bako mai jawabi. Malami mai jawabi a wurin Malam Aminu Bashir Hayangada Saminaka. Malamin yayi iyakar kokarinsa wajen bayyana waye ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da bayyana falalar tamassuki da ahlul baiti alaihi musalla. Daga ƙarshe aka raba walima kafin ayi addu'a a sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Khadija Suleiman, Al-Mizan TV daga Samina ka jihar Kaduna. Yan uwa musulmi almarin Sheikh Ibrahim Zakzaki sun gabatar da majalisin mawaka a Samina ka. Ga wakiliyar mu Khadija Suleiman ta sake dawowa da wannan rahoton. A daren Litinin ne yan uwa almajiran Sayyid Zakzaki hafizahullah suka gudanar da majalisin Nasrullah a Samina ka. Majalisin ya fara gudana ne karfe 8 na dare a Nasarawa dake garin Samina ka. Bayan bude taro da addu'a sai karatun Alkur'ani mai girma, sai abaiwa mawaka dama domin su nishadantar da al'umma. Zuwa karfe 9 da mintoci aka gabatar da malami mai jawabi a wurin wakilin yan uwa na da'irar Malam Yusuf Abubakar. Taron ya tashi 11 da mintuna 45 bayan raba walima da rufe taro da addu'a aka sallami yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan. Khadija Suleiman, Al-Mizan TV daga garin Samina ka. An gabatar da muzaharar juyayin cika shekara 5 ta addancin sojojin Buhari akan Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaki tare da yin kira a gaggauta shakin Sheikh Zakzaki. Ga lawal kemadaki a Bauchi da ƙarin bayani. Muzaharar wadda ta taso daga harabar makarantar Fodiya dake shagari Kwatas cikin garin Bauchi ta haura titin Railway, daga nan ta gangara shataletalen ma'aikatar ilimi ta jiha, sannan ta gangara titin Kobi, sannan ta biya titin Winti, daga nan ta koma titin Bakin Kura, ta haura titin Kofar Ran, daga nan ta biya ta harabar masallacin Ajiya dake cikin garin Bauchi, sannan ta biya harabar babban kasuwar Central dake cikin garin na Bauchi, ta biyo Emir Drive, aka zo fadar mai martaba sarkin Bauchi, aka kitse wannan muzahara. Muzaharar wadda wakilin yan uwa almajiran Sayyid Zaki na garin yankin Bauchi Sheikh Ahmad Yusuf ya sheja gorance ta, ta samu halattar dimbin al'ummar musulmi tare da yan uwa maza da mata wanda suka halarci wannan muzaharar, inda suka dinga kira da gwamnatin Buhari ta gaggauta bin umarnin kotu na sakin jagoran harkar musulunci Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaki ba tare da wani sharadi ba. Ita dai wannan muzahara an yi ta ne domin tuna shekaru 5 da waƙiyar zaria wato ta'addancin da sojoji suka yi akan Sheikh Zakzaki da almajiransa, yayin da suka kashe mabiyansa sama da 1000 tare da kona wasu da kuma rufe su a rami bai ɗaya ba tare da janaza ba. Ita dai wannan muzahara al'umman gari sun yi nuna Allah wadai da ganin yadda har yanzu gwamnati take tsare da wannan shehin malami ba tare da wani dalili ba. Bayan kammala muzaharar, yayin jawabi Malam Sheikh Ahmad Yusuf Yashi ya gabatar da jawabi a harabar babban masallacin Juma'a dake kofar fadar sarkin Bauchi, inda ya kira da zalumar gwamnati da ta gaggauta sakin jagoran harkar musulunci, sannan kuma ya ja kunnen al'ummar kasar nan da su yi takazanzan da nuna goyon baya da wannan zalumar gwamnati dangane da zalunci da take wa Sheikh Zakzaki da almajiransa. Sannan aka gabatar da waƙoƙin juyayi na jaje dangane da tuna wannan waƙoƙi. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal Kemadaki, Al-Mizan TV daga Bauchi a jihar Bauchi, Najeriya. Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na Ilila sun gabatar da muzaharar Free Zakzaki a 12 ga wannan watan da muke ciki. Wakilinmu na Ilila Armiyau ya haɗa mana wannan rahoton. Yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaki hafizahullah na garin Ilila sun gabatar da gagarumar muzaharar Free Zakzaki yau Asabar 12 ga watan 12 2020
Rana ce da ake tunawa da mummunar ta'addancin da sojojin Najeriya suka aikata wa almajiran Sai Ibrahim Yakubu Zakzaki a Husainiya Darul Rahama da kuma gidan Malam Hafizahullah. Yan uwa musulmi almajiran Sai Ibrahim Yakubu Zakzaki na garin Ilila sun fito zagayen muzahara domin nuna juyayensu ga wannan mummunar ta'addanci. Muzaharar wacce aka fara ta a Husainiya da misalin karfe 9 na safe aka zagaya aka kammala ta a Fodiya inda Malam Muhammad Ibn Ismaila ya gabatar da jawabi mai sosa zuciya a wurin rufe wannan taron na muzaharar. Ya dai jawabi akan irin zaluncin da sojoji suka aikata a Husainiya da kuma gidan Malam Hafizahullah da Darul Rahama, inda ya bayyana cewa an kashe mutum sama da 1000 cikin zalunci da kuma ta'addanci wanda aka aikata wa 'yan uwa musulmi a cikin wannan lokacin. Malamin kuma ya jaddada kira da cewa gwamnatin zalunci ta Buhari ta gaggauta sakin jagora Malam Hafizahullah, Malam Zakzaki Hafizahullah. An dai kammala muzaharar da addu'a, inda da maraice misalin karfe 4:30 aka gabatar da program na zaman juyayen wannan waƙe a Tazaria, wanda daga farko an fara ne da waƙoƙin juyayi akan wannan waƙi'a. Bayan nan kuma sai aka gabatar da takaitattar tamsiliya akan irin abubuwan da aka aikata a cikin wannan waƙi'a din ta Zaria. Daga nan kuma sai wakili ɗan uwana Ilila Malam Muhammad Ibn Ismaila ya gabatar da jawabi mai susurai, inda ya bayyanar da abubuwan da suka faru da kuma irin abin da ya kamata 'yan uwa su zage damtse domin su yi. Ga dai abin da yake cewa cikin jawabin nasa. Ban ba ta motsi su abin da sun ka ɗauka kungiyanci na aka yi, ba su ɗauki cewa addini na ake yi ba. Don in sun ɗauki cewa addini na aka yi, to sun manta da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yuriduna liyudhi'u nurallahi bi'afwahihim waya wallahu illa an yatimma nuruhu walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikuna. Daga ƙarshe an kammala da addu'a aka sallami 'yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan. Armiya Muhammad Almizan TV daga Ilila ta jihar Sokoto. Harsawan harkar Islamiyya na yankin Ilila sun gabatar da taron bita. Ga wakilin mu na Ilila Armiya Muhammad ya dawo da wannan rahoton. 'Yan uwa Harsa na Ilila unit Imam Hassan Al-Mustafa alayhi salam zone sun gabatar da taron ƙarawa juna sani karo na biyu, wanda matasan Harisawa suka shirya, wato rundunar Amirul Muminina alaihi salam. Taron wanda ya gudana a Kalmala sub unit ranar Litinin 14 ga watan 12/2020, an dai fara bude taron da addu'a ne, inda aka shiga gabatar da laccoci akan maudu'ai daban-daban. Jawabi na farko an fara shi ne Malam Murtala Umar Sokoto ya fara gabatar da jawabinsa na farko akan littafin jagoran Harisawa, inda bayani a cikin littafin jagoran Harisawa ya faɗi ka'idodi da kuma aikin harisanci akan Haris. Daga nan kuma sai malami na biyu, wato Hujjatul Islam Malam Kasim Yusuf Kalmalo, ya gabatar da jawabinsa akan harbin Na'ima, wato yakin ruwan zafi. Bayan kammala jawabinsa, sai Malam Muhammad Ibn Ismail wakilin ɗan uwa na garin Ilila ya gabatar da nasu jawabi akan muhimmancin neman ilimi da kuma wajaccinsa. Bayan kammala jawabinsa ne aka je salloli da cin abinci, aka dawo aka ci gaba da gudanar da wannan mu'tamar din, wanda daga nan Malam Sirajuddin Nufawa Sokoto ya gabatar da nasu jawabi akan haƙƙin jagora. Bayan kammala jawabinsa akan haƙƙin jagora, sai Malam Bashir Abdullahi Sokoto zonal head na Imam Hassan Al-Mustafa alayhi salam ya gabatar da nasihohi ga Harisawa da kuma ƙarfafa suwa. Bayan kammala nasihohinsa, sai mai jawabin kammalawa ya gabato, inda Malam Usman Yawuri ya gabatar da jawabin kammalawa, inda ya bi maudu'ai ba ɗaya bayan ɗaya yana ƙarin bayani a kansu. Daga ƙarshe ya kammala jawabinsa da maganar Malam Hafizahullah, inda yake cewa kai Haris duk abin da za ka yi to ka yi shi don Allah, yabo da suka duk ɗaya. Ya dai kammala da yin addu'a daga ƙarshe, sai kuma aka kammala da
neman infaki ga yan Abuja struggle inda Unihet na garin Ilila Malam Aminu Banki ya gabatar da asusu tallafi akan yan Oma struggle. Bayan kammala wannan tallafin ne aka yi addu'a aka sallami yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan, Armiya Muhammad Almizan TV daga Ilila ta jihar Sokoto. An yi jana'izar matasan nan 10 da suka rasa rayuwarsu a wani hadarin mota a Ringim ta jihar Jigawa, inji wakilinmu Abubakar Tahir Hadija. Matasa 10 'yan asalin karamar hukumar gagarawa dake jihar Jigawa sun hada da jalin siranan Asabar lokacin da suke hanyarsu ta zuwa Zana jarabawa ɗiban sojojin ruwa a garin Kano. Matasan sun hadu da ajalin su ne bayan da motar su mai kiran Golf ya taho magama da babbar mota trailer mai dauke da raki a kusa da garin Ringin, inda atake 10 daga cikin matasan su 12 suka riga mu gidan gaskiya. Yan awanni bayan faruwar lamarin abin ya dace garin su na gagarawa, inda al'ummar garin suka kadu matuka kan wannan hadari, inda suka ce ba su taba ganin irin sa ba. Da yake aike sakon ta'aziyya, gwamnatin jihar Jigawa Muhammad Badar Abubakar ya bayyana wannan hadarin a matsayin ibtila'i wanda ya shafa al'ummar jihar Jigawa da ma kasa baki daya. Ya kuma kira da iyaye da iyayen yan uwa da abokanai da su rungumi kaddara. Shi ma a nasa jawabin ta'aziyyar sanata mai wakiltar yankin Dalla da Sankara ya ji hankulan al'ummar yankin, ya kuma ba su hakuri tuni da aka musu jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad Tahir, Almizan TV daga Hadeja a tarayyar Najeriya. Da wannan rahoton shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, Isa Alhaji Ibrahim ke cewa mu haɗu a wani makon, Allah ya kai mu. Salam.